Haba Khadija, na kira baki dauka ba, na tura sako baki replying ba. Khadija, ina so ki gane cewa ni masoyinki ne na hakika. Kuma ba zan taba barin ki a rayuwa ba. Ina son ki, muna alfahari da junanmu. Me ke faruwa Khadija? Hello? Hello Khadija, kina ji na? Hello? Hello? Nake tunani kaunar kina raina kan wuya da gona. Hello Khadija. Abadan barayo da ni da ke shi ne buri da raina kin ji ruwata. Hello Khadija. Idan na dau wayata ki zan na fara kira baki dagawa. Idan na tura sako ku za ki buɗewa baki biyowa. Ni da ke amana ba za mu yada ba kar da mai rabewa. Yadda na yi laifi na san da cewa ke bakiya da gauna kin uwata. Hello Khadija. Hankali ake sawa a gane bambancin damuna da baka. Idan na ɗauki kwando na je na ɗebi ruwa haka na yi rashin ka. Abin da ni nake so na kasa mai mana don ko bai da mai ka. Kana baki sako ki sa a mizani sai ki ba da amsa kin ji yar uwata. Hello Khadija. Farin cikin masoya a ɗaura aure ne gaskiya na zance. Akasi a soyayya yakan zuwa ma ne ko kana a kwance. Karkiya da soyayya da kika nuna min wani yayyafa ce. Ruwan zuma da soyayya ki ban na sha amma karki ban madaci kin ji yar uwata. Hello Khadija. Ba haɗi da soyayya a kau da kai sannan haƙuri da juna. Sarrashi yawan buku shi hakan zai zama kuskure ga gona. Idan ko baki so ne kafin kira da ni sai mu yafi juna. Na barki lafiya zan koma ki san da cewa ke ce sarauniya ta kuma garkuwa ta. Ke so ni kina bai wasan zuciya sami rai na zamo ɗan gata. Kina bai wa dukkan soyayya ke da ke so ni, ke da ke so ke dai Khadija. Karki yana karki yana Hello Khadija.